kai la ilaha illallah abokina ake an yi cikin al'amarin kasar nan kuwa abokina salamu alaikum ya kafta ya ce ba haka ne ya garin ne lafiya lau na ji ka kai kaɗai su mutu kake baba ya tashi gari ya kone kai gari ya kone abinda ma za ka ci ma sai buɗe ya gagare ka dan ka sa sanya duniya da wuyan zama maza ake ciki ne maza kuna ta nan kenan kai haka ne maza ake ciki ne wani ne ya gari ya kasa kai ka kashe wuta mutumin nan na yanzu kuna tattauna kuma kuna magana wai yanzu ya dama kanta ta yi tsada kai malam komi ma ya tashi wallahi kai gayi mutanen Allah gayi mutanen Allah ake magana ake ciki ne maza kwana biyu kawai kaya suke kamar ta na kagan mutanen muna ta labarin da aka yi idanan ba cewa komi wallahi sai ta Allah kai ka bari kasa ta tabe wallahi yunwa cikin mata tun sahaban kare ba wallahi kagan nan ai matsala gare ku an ce ku sai babban waya za ku sai ni yanzu ka ganin ta nan nake ci nake sha ka ganin da safe sai dai ya fi shayi wanda ya man biredi da kwai da komai yanzu na ka ganin babu abin da babu kamar ya musai babban ai da ka shiga wasa babban waya zaka ci nan nake ci na koshi a cikin an dakata nan nake ci shi Allah mai da mu shashi yawan ban da raina hankali sai ta babba waya za a ci a sha to ni ya za ya gwada mu gwada mana yanda ake gwada mu ba kamar ke gwada mu da mu ta wannan ma ya kawai ba mu su ba tunan ta za ka ci abinci abincin ya to cin mutum wannan cokali akwai cokali har da yanzu wani kuke ni ka mai da mu sha a mana kuwa shi